بيت ماذا يكتب في هذا الباب؟ هذا باب التفقه في الدين، أو باب التفقه في الدين هذا محل أو هذا بيان. وإلى المبتدا باب التفقه، باب المبتدا التفقه يضاف إلى الدين جرى المجرور. كل مبتدا إذا لم يكن له خبر من الكلام غير كافي. أليس كذلك؟ الجملة تكون كاملة إذا وجد المبتدا والخبر. أليس كذلك؟ طيب نقدر باب التفقه في الدين لأو شيء كثير. باب التفقه في الدين سامي لمن أراد الله به خيرا لا يكون خبر لمبتدا. قال الله سبحانه وتعالى فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين. محل شاهد واضح كده ليتفقهوا في الدين زيسكو إلي من الدين. قال ابن عباس أبلاه ابن عباس يتي حبر الأمة إمام المفسرين يتي كونوا ربانيين ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. كونوا ربانيين أي كونوا علماء فقهاء. فسر ابن عباس كده كونوا ربانيين أي كونوا علماء فقهاء وزموا ما لم يكن مثلا الدين. وقيل أكتي سمي العلماء ربانيين أنت أن أمتي ما لم يكن ربانيين لأنهم يربون العلم أي يقومون به لأنهم يربون العلم أي يقومون به. أليس كذلك؟ يقال لكل من قام بإصلاح شيء وإتمامه قد ربه يربه فهو رب له. واضح؟ هل يحتاج إلى زيادة بيان؟ لا يحتاج. أليس كذلك؟ وقيل أكتي سموا الربانيين أنتي موسوس أنا أمبتن سود ربانيين لأنهم يربون المتعلمين بصغار العلوم قبل كبارها. لأنهم يربون المتعلمين سنة تربية الطالبين بصغار العلوم قبل كبارها. ما معنى بصغار العلوم قبل كبارها؟ متاكي na farko akoi ya ana tarbiyantar da almajirai ne dalibai ne yanda ake tafiya a cikin ilimi ba ana zuwa ne ilimi ya zama hayaniya yanzu an tashi kan tafarkin ilmantar da almajirai matsala ta zama rigima da ko sai a rudar da su wannan yace kaza kaman shine wannan yace kaza kaman shine wannan to sai aka bari almajirai suka kasa fahimtar mai ina manufa ina aka nufa ina aka dosa to shikenan tunda matsala ta zama haka kowa sai yazo yana kare malamin shi kowa ya kare malamin shi amma ladabin neman ilimi babu kowane bangare eh ladabin neman ilimi babu kenan ko to shi yasa da'iman sai kaga abubuwan suna ta wahala in ba ga banka nemi in kai karatu kadan Allah ya sa maka albarka a ciki shikenan baya bukatan hayaniya da yawa baya bukatan hayaniya ilimi ba hayaniya bane ko qabla kibariha kafin manya ilimi mutum bai san kaza ba bai san kaza ba sai je dauko babban littafi yana karanta masalolin da suka fi karfin fahimtar shi sai ya fahimci kuskure sai ya zo ya karantar da kuskure sai ya tada hayaniya wazidatul ba haka bane ba wazidatul alif wa nun lil mubalaghati fi nisba كما يقال اللحياني هذه مسألة عربية وقيل الربانيون أكتشفكم أبن دساكي تشمس الربانيون العلماء بالحلال والحرام ما لمن دسك سنحلد حرام وقال الله سبحانه وتعالى إخبارا عن إبراهيم إني جاعلك للناس إماما يقتدى بهداك وبسنتك إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين ثم فسر شيخ كتي يقتدى أنا كوي بهداك دا شريعك وسنتك دا سنرك
وقال مالك امام مالك تي الحكمه الفقه في الدين ابيندا اكي تي ما حكمه شيني سنن الدين وقال يتي العلم الحكمه ونور يهدي الله به من يشاء وليس بكثره المسائل علم حكمه تي da haske da Allah yake shira ba da shi yake ba wanda ya ga dama ba wai yawan littafai da yawan matsaloli da yawan hayaniya a bane ba wannan bane bane haske ne Allah yake sa mutum ko karatun kadan ne sai ga yana ta amfani wannan ko yaje a dai littafai da yawa ga sunan ana karanta matsalolin da yake su ba sa iya fahimtan shi to kuma suna ganin kamar sun fahimta in ka karanta kuskure sai ka fahimci kuskure sai ka je ka karantar da mai daidai kuskure an fahimta na'am ana tuna da kisan Tomar Hakimu ko na'am Tomar Hakimu ana tuna da shi wani likita ne kwararren likita to da rubutu duka littafai duka rubutu ba digo ba wasali da fasaha suke fahimta kuma da ya dauki Balarabe da ya dauka karantawa yake ba digo ba wasali amma kuma ana karantawa sai ya zo ya ga manyan likitoci sun ce suka rubuta alhabbatu sauda mu yanzu mun fassara muka ce alhabbatu ba ya ba nun ba ta ba komai haka abin gabi alhab abinda su suke nufi shine alhabbatu sauda shifa'un likulli da'in habbatu sauda waraka ne ga dukkan cuta to da yazo zai karanta ko dai alhabbatu sauda ko aljannatu ko alhayya sai ce alhayyatu sauda'u shifa'un likulli da'in to haka ya karanta kuma ya yakini cewa haka al'amarin yake to me zai yi sai je samu alhayyatu sauda'a wanda take tafi ko mai dafi sai magani ya sha sai ya mutu to sai wannan ya zama ana buga misali da shi karin magana a kasashen Larabawa kada ka zamo kamar Tomar Hakim to shi yasa Imam Suyuti ce fannahu wal lughatu haqqu man talab wa khudh min ar rijali la min al kutub ka je a karantar da kai ko ka karanta ai ma gyara kada ka je kana karanta da kanka in ka karanta kuskure kuskure da ka karanta din fahimtar ka sai ya fahimci kuskure in ka je za ka karanta shi kai ma ka karantar da kuskure to hayaniya ta tashi an fahimta وليس بكثرة المسائل باوي يوان للتافي دا مسألولي دا تادا مسألولي دا رجيما دا فتنا دا حيانيا أبو هكا بني هكا إمام مالك أم فهمت؟ قال أخبرنا عبد الواحد ابن أحمد المليهي قال أخبرنا أحمد ابن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا سعيد ابن أفير قال حدثنا ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب قال حميد ابن عبد الرحمن سمعت معاويه خطيبا يقول يجي ناجي معاويه هنا خطبه سي هنا تشيوا سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول يجي ناجي منزون الله صلى الله عليه وسلم هنا فدر تشيوا من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين من يريد الله به خيرا دو وند الله كي نفين الخيري كما دشي يفقهه في الدين شيء سند دشي الدين وإنما أنا قاسم هكا منظر الله جي وإنما أداة حصر وهو إثبات الحكم في المذكور ونفيه أما أداه إنما كاف والمكفوف إن لما تزو شيء تحنش أيكين إنكو إنما شتسك حدو بيوسك زمو أداة حصر والحصر ينقسم إلى حصر حقيقي وإلى حصر مجازي وينقسم إلى حصر مقصر الصفة على الموصوف أو قصر الموصوف على الصفة أليس كذلك في الإبن بلاك إنما أنا قاسم هكذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيني كوي مي ربا واني والله يعطي الله شيك باير ان الله يباك زربا ان باك ان الله بباك وبا عند زيدك انما انا قاسم صلى الله عليه وسلم والله يعطي سالنا سيما الله صلى الله عليه وسلم يجي غبا تشيوا
ولن تزال هذه الأمة قائمة على أمر الله لا يضرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله ولن تزال لن حرف نفي ونصب واستقبال لن لنفي الاستقبال مستقبل أليس كذلك كما أن لم لما مضى أليس كذلك لن تزال هذه الأمة wannan al'umma da ake ganin ta ba za ta tabgucewa ba har abada qa'imatan ala amrillah duk abin da za a yi duniya zaka samu ɗan su suna kare addinin Allah suna kare akida za su samu ci da sha ko ba za su samu ba abinda Allah ya dora musu su kuma ya da addinin Allah a so su ko a ki su a ba su ko a hana su ba abinda zai hana su ba abinda zai hana su yin wannan su kuma haka Allah ya yi su saboda Allah madaukakin sarki haka ya raba bayan sa da an wayi gari wannan zai kama hanya za shi kasuwanci wannan zai kama hanya za shi aikin office wannan zai kama hanya za shi wurin noma wannan za shi kaza wannan kuma shi ma za shi makaranta ya karantar da mutane ba yanda za a yi rayuwar haka za ta tafi haka Allah ya raba mu kowa ya rayu shine Allah ya ce wannan al'umma ba za ta gushe ba har abada qa'imatan ala amrillah la yadurruhum man khalafahum kajalai kasan wannan kaji la yadurruhum man khalafahum duk duniya su hadisu ce sun za su ja da su ba za su taba iya hanawa ba hatta ya ati ya amrullahi har al'amarin Allah ya zo tashin alkiyama ya zo lokacin duk abinda ake gani din nan duk abinda turawa suke yi shine AK-47 dame nuclear da nuclear da AK-47 ya aka ce idza shamsu kuwirat wa idza nujumu kadarat wa idza albiharu idza samaa'u fatarat وإذا دوى أن الدكا يقول الإنسان يومئذ أين المفر دل دنيا لك سيدي هر نوكي بأن دكت يتكت نركي وذاتي يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله واحد القدر دقا بالنس كي سنع باتلو كتنسني بزاس يتبع يحنى addinin Allah ba don haka Allah madaukakin sarki ya alkawari yanzu Allah ya halicci halittarsa ya saukar da addini kuma ya ba wani mahaluki nashi dama ya zo ya ci shi da yaki hankali ma zai dauki wannan hankali ba zai taba daukan wannan ba har abada haka Allah ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli an fahimta abinda Allah ya faɗa kenan yace walau karihal kafiruna haka ko kafirai ba sa so sun ki so addinin Allah shine ke da daukaka ba za a taba samu su ce ba addini ba tunda suke haka abinda suke haka kenan addinin Allah kuma addinin Allah yana tafiya har gidajen su yanzu kasashen su yanzu addinin Allah yake shiga da bindiga yake shiga da takobi yake shiga da me yake shiga suna takurawa suna matsantawa suna da abinda ba su yi sai mutum yaje ya gaji sai yace ya karbi musulunci duwaye tilasta mishi ba wanda yake tilasta mishi ya gaji da abubuwan da hayaniyan da ake ciki sai yace ya karbi musulunci yana karbar musulunci shikenan kuma gadan-gadan tunda shi ma dan kasar ne dan kasar Amerika ne dan kasar Ingila ne dan kasar wane ne dokar kasar za ta kare shi dole dole doka kasar za ta kare shi ba wanda ya sai ya hana shi saboda ya shikenan ya shiga addinin musulunci an fahimta shi yasa ba abinda za su yi su hana addinin Allah alhaka Allah ya ce la walan tazala qa'ifatun min ummati hadhihi al-umma qa'imatan ala amrillah kada ka ce to mu muna yi an uzure mu an hana mu ai menene alkhairi ne Allah ya so da kai wa'ansu suna nan ba sa yin kuma suna fadawa cikin abubuwan da kai ba Allah bai sa wannan zai same ka ba su tara kudi ya kare akama akai duk abubuwan da suke faruwa yana faruwa da su sannan ba kare addinin Allah suke ba abinda suke karewa din siyasa su ce ko kasuwancin su ko menene su zo su rasa kanshi kai adadin shekaru da zaka yi ka zo ka sauka kuma ka zama ka ban banza ka ban ba kowa ba to me kenan kai ba abin da kai to kai da Allah ya kaddara kana rike da addini kana cikin waɗanda ke taimakawa ana yadawa
ka gode ma Allah kar ka ce mun gaji mun sha ka ce muna gode ma Allah da ya sa muka zama masu riko da addinin sa masu yada addinin sa albarka da alheri ne Allah ya so da kai ba wai kada kai ma Allah gori kada kai ma Allah gori ka gode ma Allah da ya saka ka cikin waɗannan mutanen yasa aikin ka shine kai addinin Allah ka kare addinin Allah ka kalli duk wanda ba su damu da addinin Allah ba me suke karewa siyasar su dukiyar su kasuwancin su menene da menene karshe me ake karewa hatta ya ti amrullah هذا حديث متفق على صحته أخرجه مسلم عن حرملة ابن يحيى عن ابن وهب ومعاوية هو معاوية بن أبي سفيان ابن حرب أو أبو عبد الرحمن القرشي الأموي مات سنة 60 واسم أبي سفيان صخر in ka Abu Sufyan sun kai dari sun kai kankana ne man ka san wannan to gashi nan an nuna maka ya za a yi ka bambanta kaman kaza da kaza da kaza wani Abu Sufyan wani Abu Sufyan wani Abu Sufyan sai ya ce maka Muawiyah ibn Abi Sufyan Muawiyah ibn Abi Sufyan ibn Harb Abu Abdurrahman al-Qurashi Qurashi kaga ya kara maka Abu Abdurrahman al-Qurashi al-Umawi da lokacin da ya mutu ga ismu abi to shi ka shi kenan ka samu abin da kake so kenan ba za ka rote ba an fahimta qala akhbarana abu abdullah muhammad ibn al-fadl al-khiraqi qala akhbarana abu al-hasan at-taysafuni qala akhbarana abdullah ibn umara al-jawhari qala hadathana ahmad ibn ali al-kushmihani قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا اسماعيل بن جعفر قال حدثنا عبد الله بن سعد ابن سعيد ابن سعيد بن ابي هند عن ابيه عن ابن عباس ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين دو وند الله يكي نبن الخير ده شي ينا سامش فهمت الدين نشي ساي فهمت الله يفهمت ده شي الدين me ke nufi wannan yake nuna wa duk hayaniyar rayuwar da ake duniyar nan in ba addini ka kare ba aikin banza kake kana fata lokaci may yuridillahu bihi khairan yasa ya zama mai mulki mai kudi mai kaza kaza yufaqihu fiddin Umar ibn Abdulaziz an yi mulki ai kaza kaza amma yufaqihu fiddin da me suke alfakhari alfiqhu fiddin an fahimta هذا حديث صحيح واتفق على إخراجه من رواية معاوية أليس كذلك؟ قال أخبرنا عبد الوهاب ابن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز ابن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب الأصم وحول السند وأخبرنا أحمد ابن عبد الله الصالح ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إتي من زم الله صلى الله عليه وسلم إتي تجدون الناس معادن جمع معادن هو كناية عن الأصل ذاك ساموتا ني أصلي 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 ني كوادة أصلين سا كوادة جدنسو كوادة دنجدنس كوادة درجنس فخيارهم في الجاهلية زاببونسو أتكي ما غزنشي جاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقه سوني زاببونسو أتكي مسلنشي ده شرط إمي idza fahu in suka fahimci addini ba na lokacin maguzanci sai sayyidina Umar kowa ya san shi ba shakkan kowa ba shakkan shi da yazo ya musulunta kuma sai ya fahimci me addini fa khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil islam idza fahu amma in lokacin maguzanci lokacin kaza kaza suna da daraja suna da kaza kaza aka zo aka shiga addini ba su fahimci addini ba darajar ta sauka kenan babu an fahimta ayana mahallu shahidi fi
إذا فقهوا فقهوا أو فقهوا فقهوا كتي فقهوا يا كما تأمانا فقهوا بها كباني با تميجي تهجر كأكا هذا حديث متفق على صحته أخرجاه من طرق عن أبي هريرة قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو الحسن علي بن محمد بن عبد الله بن بشران قال أخبرنا إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن أبي هارون قال كنا ندخل على أبي سعيد الخدري سيدي منا زوا وجن سيدنا أبو سعيد الخدري زيارة كيرنكو فيقول سيدي منا مرحبا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه مرة أبدا وصية منظر الله ياي وصية أقولادكو أجرم ماكو أمتنتاكو إن رسول الله صلى الله عليه وسلم حدثنا فقال منظر الله يمنى حديث سيدي إنه سيأتيكم قوم من الآفاق يتفقهون متاني ذاس زودا وجه جير قرور وذا زودا كساشي سنة نيمان سنة الدين فاستوصوا بهم خيرا كوكولا دسو كوي موسى الخير كوي موسى نغرتا كو متنتاسو وابو هارون العبدي اسمه عمارة ابن جوين كان شوبة يضعفه رواءنه ابن عون وغيره قال أخبرنا عبد الواحد ابن أحمد الملهي قال أخبرنا أحمد ابن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا حماد بن أسامة عن يزيد ابن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال منذ أن صلى الله عليه وسلم يكاو مثالي مي بما مايكي مي دائي مي كيو معنى الدين المسلمي sai manzo Allah ya kasa shi masu waɗanda ake karantarwa su gida uku yace wannan ya karbi addini yurin dausayi ne ya kamanta shi da ruwan sama da ruwan sama ya sauka wajin yana shan ruwa yana dausayi sai cirar da tsirrai abubuwa masu amfani kaga ya sha da tsirrai da kasa kuma an samu tsirrai an samu abinci an samu komai to wani na biyu kuma shi dutse ne ba zai sha a kasa ba amma zai tara ruwan mutane su sha a shayar da dabbobi a dai ba a je a shayar da lambu da gonaki yayi amfani ko bai amfani ba da shi da na farko wanne ne yafi amfani na farko yafi amfani to na ukun shi ne manzo Allah ya ce ne ruwa ne zai zo ya kwarare ya tafi ba a sha ba ba a tsirar da tsirai ba ba a tara ba balle da zuwa ya zuba sai ya tafi yansa ba abin da ya samu a ciki to karshe shine hasaran rai kenan an fahimta قال مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم مثال ابن الله يكون ده شيء نشريا العلم كمثل الغيث الكثير كمن رواني ميوا أصاب عرضا فكان منها ثقبة قبلت الماء فأنبتت الكلاء والعشب الكثير أم فهمت؟ وكانت منها أجادب أمسكت الماء فنفع الله بها الناس نبيك فشربوا وسقوا وزرعوا أنسامو أنفانيكو بأسامو أنسامو وأصاب منها طائفة أخرى إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلاء فذلك مثل من فقها فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه ما بعثني الله به فعلم يسن وعلم يسنر ومثل من لم يرفع بذلك رأسا وتنكو جمعون وانده بي دوكي كومي با اتشكي كده ولم يقبل هدى الله الذي ارسلت به الله كياي هذا حديث متفق على صحته اخرجه مسلم عن ابي عامر الاشعري عن ابي اسامه حماد بن اسامه قال وكانت منها طائفه طيبه قبلت الماء والنروايه عبد التفاديك
وقوله فكانت منها ثقبة فالثقبة مستنقع الماء من الجبال والصخور دكتر روى دكا كان دوسي عند زائرون زي سوكا سي ابن شا كسا تشا سأن سي سرعي دكوما سيفتو دوك مانا كرشن أمفانيكي وجمعها ثقبان وهو الثقب ثقب أيضا قال عبد الله ما شبهت ما غبر من الدنيا إلا بثقب ذهب صفوه وبقي قدره ويروى فكانت منها نقية وقوله وكانت منها أجادب هنا معنى ونن والأجادب سلاب الأرض التي تمسك الماء مرمرة دوسي روازي يزماء وجن فلا يسرع إليه النضوب بازي روان بزي تفيبا وقال الأسمعي الأجادب من الأرض ما لم تنبت الكلاء فهي جرداء بارزة لا يسرها النبات ويروي بعضهم وكانت منهم إخاذات أمسكت الماء والإخاذات الغدران التي تأخذ ماء السماء فتمسكه على السارية وهي المساكات والتناهي الواحدة والتناهي الواحدة إخاذة ومساكة وتنهية وهي الإخاذ أيضا وجمعه أخذ عندك دكتور الرواه قال الشيخ رحمه الله سبحانه وتعالى فالنبي صلى الله عليه وسلم جعل مثل العالم كمثل المطر منذ الله يسعى مثال المالم كمروا سمن ومثل قلوب الناس فيها كمثل الأرض مثال زكاة متانيكما أجين إلمي دكرنت الرواد منين دميني كمثل الأرض في قبول الماء مثال قطن قطن كساني من وجن كربان روا درك روا قطن كسان تكربات شات انتهينا سو يبتبا كسا كسا تشات سيرد سيري أنسى ما أمفاني كنا أكو كنا كو فشبه من تحمل العلم والحديث سيكا من توندي كربي إلمي وتفقه فيه بالأرض الطيبة يعني يفهم أديني أشكي سيمن زال الله كمن تاشد كمن الأرض الطيبة أم فهمت؟ أصابها المطر فتنبت أكير وانسما يسوكا وجن سيستشرد أكسامس الرئيس انبتو وانتفع بها الناس وشبه من تحمله ولم يتفقه يكمن توندي إلمن بيكوي إلم بيفكهبا بالارض الصلبه ده كسا عند روان زي زبابه ذات شابا اما تارك روان وين زازو سشا سشاير سبا دبوبين التي لا تمت ولكنها تمسك الماء فياخذه الناس وينتفعون به ان متاني زازو ستار ده روان زي باسو شا سشاير دبوبين سشاير دسريم اغونكين اما شي ده تر روان دوز دي تبي شابا وشبه من لم يفهم sai aka kamanta wanda bai fahimci abinda ake fada ba abinda ake karantarwa ba walam yahmil bil qi'an allati la tumbitu she kamanta shi da inda amkwari inda ake zuwa ruwa ke zuba ba amfanin da za a yi shi bai sha ba bai rike mutane sai ruwan ya tafi a banza wala tumsikul ma'a fa huwa allazi la khaira fihi ala shaykh al imam العلوم الشرعية قسمان علم شرعية كسكشي بيو علم الأصول وعلم الفروع معنى علم الأصول عقيدة كيران توحيدي وعلم الفروع علم فقه كيران معنى جي أما علم الأصول أغا علم أصول عقيدة توحيدي فهو معرفة الله سبحانه وتعالى بالوحدانية يعني سنة الله ملوك سركي لك تكريش والصفات ده صفوفين الله مروكين سركي سركاكا وتصديق الرسل ده غسكة منزلني فعلى كل مكلف معرفته ونم بايا في مكوة مكوة دم مكلف واجبي ده أكجي إسان ونم ولا يسوغ فيه التقليد لظهور آياته تقليدا شي تكي بايا بايا باشي ده أمفاني كو تكي بلتاف مالي إيمان المقلد سيسكتي لم يخلو من ترديد إيمان المقلد قالوا لم يخلو من ترديد أو أي تردد أتجي كما أبني أكيسو أن سيا وأي باب شك أتجي
isa aka ce imanul muqallidi lam yakhlu min tardidi babu wani taqlidi a cikin ilimin aqida saboda me saboda Allah ya kawo shi ya kawo shi cikin sauki fala kul ma'rifatu wa la yasaw fi taqlidu li zuhuri ayati saboda ayoyin da suke ciki bayyanannu ne ba su da duhu a cikin su wa wuduhi dilalati qala Allah ta'ala yace Allah madaukakin sarki yace fa'alam ka sani annahu la ilaha illa Allah cewa babu abin bautatawa a bisa cancanta sai Allah wa qala Allah ta'ala yace Allah madaukakin sarki yace sanurihim ayatina fil afaqi za mu nuna musu ayoyin wal ayatu hiya al alama ta kasmi ila ayatil maqru'a wal ayatil kauniya wal ayatil qur'aniya afahim sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim a cikin kawunansu hatta ya tabayyana lahum annahu al haqq an sai ya bayyana musu cewa shi gaskiya ne yasa wannan kowa zai iya sanin shi ba sai ya je makaranta ya sha wahala ba saboda Allah ya fita ya kawo ayoyin da ke nuna kadaitakan Allah madaukakin sarki an fahimta akwai wasu abubuwa ba sai an je makaranta ba ko ana iya gane su to ana kankani yaro kankani da aka haifo shi yanzu dan yunwa ta kama shi me yake mabilalabe nono da ya kama sai me to sai je diploma ko NC ya goya je diploma ko NC ya kalla yaro kan dan karami dan shekara 23 yazo ya tarar da uwarsa ko uwarsa na zauna kan kujera shi ma yana so ya zauna kan wannan kujeran sai yaya sai me ya ga ana zaune kan kujera shi ma yana so ya zauna kan kujera ya aka yi san cewa mana mutum biyu ba za su zama kan kujera ɗaya ba shi ta ku yana so ya tura wannan dan shi ya zauna ba haka bane ba yaro kan kankani yazo ya ga abu sama ya aka yi san cewa tsawon shi bai kai bari ya hau kan kujerar ba wa ya fada mishi fikira makaranta aka koya mishi akwai abubuwan da haka suke ɗabi'ar mutum ya san su ba sai an faɗa masa an fahimta haka ne ko ba haka ba sa'an nan ba yara ba manya kuma kowa akwai mas'aloli da suke haka suke haka kai ma ka gada baka san dalilin su ba baka san yadda suke ba amma ka yarda da haka ba haka bane ba misali in ka zo ka kunna kendar ko ka kunna a ci balbal ko ka kunna fitilar kwai menene ka gama karatun da za ka yi sai ka gama sai ka daga kwan sai ka yi me a hure dan ya yi me dan ya mutu in aka sa yayi kuma aka kunna yana hayaki ja dan ya mutu shi ma dan me dan ya kama to ya aka yi ya haka yi zama haka ya ba da ma'ana biyu ko in aka yi sanyi ya yi sanyi ka tashi da asuba hannunka kamar ya shi kai don ya yi mai don ya yi dimi in ka ɗebo shayi mai zafi ko kunu mai zafi shi ma don ya yi mai to ya aka yi haka ya aka yi haka haka al'amarin yake waye koya maka waye karantar da kai a wace jami'a kuma ka yarda da haka baka san haka al'amarin baka san yaya aka yi ba amma ka tafi haka tabi'an dan adam in kana da kuɗin ka a jihu naira 20,000 ko 10 kaje zaka sai kana cirewa ga sababbi ga zafaffi wanda kake so ka rabu da su sababbi sai ka yi tabi'a ta ce ni gane tabi'a ka ce ni gane ko wa to ya aka yi haka ya aka yi haka sabon kudi da tsohon kudi ba daraja su ba dai bane to me yasa ka fi son ka boye sabon ka kashi tsoho ya tsohon ba su me yasa baka yarba ba son shi ne suka ce mace tana aiki da almuru dab da magaruba izo yayi zafi ido yayi ja tana karkata makara
sai dan ta shigo an take shi yana kuka waye maka haka sai kira sunan wani makocin su shekara 20 ba 20 sai ta kashe wutan ta je me dambe ba ka bane ba wannan dan da yazo an take shi gaji gashi yana me waye maka haka sai ce kawo ne me haka sai ta kashe wuta ta je ta yaya an gode me yasa da an take shi ya da ku an keke ce masa riguna yaya can za ta da niyyar fara nan dana zuwa ta durkusa yaya an gode eh kunja abin da yace wai me la tazalu ta'ifatun min ummati hazi al'umma Allah la yadurruhum ma'ana duk inda aka kai da lalaci akwai na annabun akwai na Allah akwai na kwarai duk inda aka kai da lalaci akwai wa'ansu su ban san ma ana lalacin an fahimta ko ka ce lalacin ya fi yawa ko bai fi yawa ba ba ka da hujjin da zaka yi hukunci kowa ya zamo haka nan don ba ka yanzu me muka karanta me muka karanta yanzu daga manzo Allah to ba ka ga wada ba ba har abada akwai na kwarai fa ba za a taba zama ba lokacin da za a zauna ba na kwarai lokaci ɗaya ne karshen rayuwa haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace la taqumu sa'atu hatta la yabqa fil ardi man yaqulu la ilaha illa Allah ba za a tashi alkiyama ba sai an waye gari doron kasa duk ba wanda zai ce la ilaha illa Allah to ya za a yi ina kuke ina muke ina kowa sai manzo Allah yace in lokacin ya kai sai Allah ya aika wata iska mai sanyi sanyanyar iska sai ta zo ta dauke ran dukkan mu'mini su suwa za su saura manzo Allah ce luka ubun luka ilala ta ce dan lalata ce dan iska dan dan iska haka manzo Allah ce sai ce alaihim taqumul qiyama akan su za a yi tashin alkiyama an fahimta wa amma mun gaba da tauhidi kenan saboda Allah mun ga ayatun ayat kauniya sama da kasa da ruwa da iska da hadari da dare da me da menene kowa ya ga wannan ya san Allah kadai wannan banda Allah ba wanda zai yi wannan kuma wanda yayi wannan ɗaya ne in ba haka ba ai da ba za su zo akan wannan tsarin an fahimta wa amma ilmul furu ilmi kuma na sanin addini wa huwa ilmul fiqh wa ma'rifatu ahkam ad-din da sanin hukunce hukuncen addini fa yanqasimu ila fard aynin wa fard kifaya shi kuma ya kasu kashi biyu fard aynin da fard kifaya fard aynin shine kowa wajibi ne ya san wannan wa fard kifaya da kuma farilla kifaya in wa'ansu suka koya sun ya wadatar ba lalle sai kowa ya koya ba amma fard al-ayn fa mithlu ilmi at-taharati wassalati was-sawmi abinda yake fardu aini shine kowa duk baligi ya kamata ya san yanda ake sarki yanda ake alwala yanda ake sallah yanda ake azumi fa ala kulli mukallafin ma'rifatuhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi fariyatun ala kulli muslimin wa in kana fi sanadihi dha'fun illa anna ba'd al-ulama ira annahu hasan إمام السيوطي قال إنه جمع له 50 طريقا وحكمت بصحته لغيره ولم أصح حديثا لم أثبت لتصحيحه سواه أم فهمت؟ وكذلك كل عبادة أوجبها الشرع على كل واحد فعليه معرفة علمها yace haka duk ibadan da aka ce kowa sai yayi wani ba zai dauke ma wani ba to kowa ya kamata ya san yadda zai yi wannan ibadan wa mislu ilmi zakka kaman me kaman sanin ilimin zakka mai kudi dole ya san ilimin zakka yana da kudi lokacin fitar da zakka zai yi malam ina da kaza ya zai fitar da zakka ba ya je yana neman ilimin ba kenan ko ya fitar da kai malam nayi passport ba na zan je aikin ajiya ya zan yi a ce ifradi da matoyi kirani in ka je kaza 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 ba haka bane ba malam nayi kaza kaza malam kaza kaza zan yi aure ya ake malam to wannan lokaci na kai sai ka koyi da zakai ko in kana lahu malun wa ilmu hajji in wajaba alaihi
واما فرض كفايه فرض الكفايه اما فرلن ده يكي وان سكاي سن دوكي ما وان سو فهو ان يتعلم ما يبلغ به رتبه الاجتهاد mutane su zo su bar taraf ilimi abinda ake son ku koya wa mutane abubuwa sai kuka je kuna daukan su kuna dora a ciki abinda zai je koyi don ya zama mai ijtihad wa darajatul futya ya zama mai fatawa fa idza qada ahlu baladin an ta'lumihi asau jami'an in aka samu gari baki daya kaman Kano ba malamin fatawa ba malamin menene da menene fatawa da menene ijtihad fatawa masu wanda za to ijtihadi manyan matsalolin da suke faruwa a yanzu ya kamata ku ilmantar da almajiran matsaloli sun kasu kashi biyu matsaloli mansusun alaiha mujtahadun fiha wannan matsalar nassi ne yace ga yadda za a yi ga yadda za a yi wannan kuma matsalar malaman duk da suke maganganu ijtihadi ne ijtihadiyat an fahimta to in mas'ala ta zama mansusun alaiha ne ba wanda ya saba ma wannan mas'ala amma mas'ala ta zo ijtihadi ne malaman da kai yadda da su suka fada shi ma ijtihadi ne malaman da yadda da su suka fada naka bai fi nasa muhimmanci ba nasa bai fi naka muhimmanci ba to shi yasa Sheikh Usman Nahud yace ai ba a yi mutum ba a yi mutum tsawa ko fada akan mas'ala ijtihadiyya ishe mas'ala mujma'un alaiha mas'alan da aka ijma'i akai mutum ya saba shi ai ta akan shi amma mas'ala ijtihadiyya ba za a in kaga yana yi ya dauki maganar wasu malamai ne yayi aiki kamar yadda kai ma inda kake ganin daidai din nan maganar wasu malamai ne ba nassi bane an fahimta to shi yasa sai ga ana ta imama yanayi ana ta imama yanayi malami da kake ake kana gida a biyo ka da tambaya ma sai kaga dama amma da yanzu malami shi ya fito cikin YouTube cikin Facebook sai mai ya fada wannan kuma ya fito ya fada an rudar da mutane kenan yanzu an fita kan tsarin ilmantar da mutane ana kara musu rudani kuma kowa yazo yana magana sai ta magana kaman shine Imam Malik wannan yazo yana magana kaman shine Imam Malik wannan yazo yana magana kaman shine Abdulrahman ibn Qasim wannan yazo yana magana kaman to in aka binciki matsalan sai a ga cewa ai matsala ce ijtihadi malamai suka yi tunda ijtihadi malamai suka yi ba yadda za a yi a ce matsala ijtihadiyya ce kuma su dace a kai wannan yana gani kaza ya fahimci kaza wannan yana gani kaza ya fahimci kaza an fahimta to sai ga an hutar shi da al'umma abinda ake so a koya musu idan mu zo mu insha Allah فإذا قام واحد منهم بتعلمه فتعلمه سقط الفرد عن الآخرين وعليهم تقليده فيما يئن لهم من الحوادث سيسيكوي لشيء أتين أبن ديك فاروة قال الله تعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وإما كنا mana wannan ayan alqur'ani ce Allah ne ya ce maka fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna wai me kenan ku tambayi malamai in ba ku sani ba sai aka waye gari malaman garin su duka farko an ce tambayi malamai mana ya ce tambayi malami sai aka waye gari malaman garin su duka ga fatawar da suke bayarwa sai ya dauka yana aiki da shi ko kai ka san wannan fatawar kuskure ne sai ka ce zai shiga wuta sai ka ce ya kafirce abinda aka ce yayi yaje yayi ko bai ba duk malamin da ya kamata a tambaye shi garin abinda zai faɗa kenan to ina zai iya san cewa wannan kuskure ne sawa malamin son zuciya yi ko shi ma fahimci kuskure ne ko menene shi da ce Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna a kauyen mu ko garin mu ko ba wanda ya cancanci a tambaye shi sai wani sai malam wani sai malam wani sai dukkan su kuma kowa aka je aka tambaye shi ga abinda yake faɗa ya almajiri ko mutum zai iya san cewa kuskure ne sai ya ɗauka yana yi sai kai ka zo ka gano akwai kuskure a ciki sai ka ce ya kafarci sai ka zuga Allah ka ce sa shi wuta wa ya ce ya je ya tambaya ya je ya tambaya abinda aka faɗa mishi kenan me ya laifin shi da a ce wajen tambayin ya bi son zuciya ne ga waɗanda suka sani ya bar su ya je ya tambayi waɗanda yake so to shi ne amma iya garin duk malaman da aka amince da su abinda suke faɗa kenan
ato wannan ba Allah za ta tausaya za karbi uzurin shi ko ba za karbi uzurin shi ba in kuntum la ta'lamuna in ba ku sani ba qala sufyan al-thauri kuji abinda sufyan al-thauri yace amma al-ilmu indana ar-rukhas an al-thiqat ilimi a wajen mu shine ka samu mutane sassauci amma wajen manyan malamai fa ba son zuciya ba amma tashdid fa kullu insanin yuhsinu tsanantawa da tsanani kowa ya iya kowa ya san kowa ya iya yanzu kowa zai yanzu kula ga ga da tashi mutum shi ko yazo cikin YouTube sai je yana fada yana kaman shi ne Abdullahi dan Umar kaman shi ne Ibn Abbas kaman shi ne da menene me haka ya za yi mutane su fahimci inda aka sa gaba ba za ta bayyuwa ba to sai kana fitowa kana yi sai wani kuma ya fito ya ma raddi to daga wannan lokacin da kai da shi duka kun tashi kan hanya duk abinda zaka fada kana yi ne don ka kare me shi ma duk abinda zai zo ya fada yana yi ne don ya kare me to an sauka kan turba maran kana sai ka samu mutane sassauci kaje manyan malamai abinda suka fada shi ka samu shikenan Ibn Sufyan al-Thawri ce amma al-ilmu indana ar-rukhas an al-thiqat amma at-tashdid fa kullu insanin yuhsinu wannan zartutuka kenan na manyan malamai qala akhbarana Abu Bakr ibn Muhammad ibn Abd Samad at-Turabi المعروف بأبي بكر بن أبي الهيثم قال أخبرنا الحاكم أبو الفضل محمد بن الحسين ابن محمد الحدادي في سنة 84 هر لوكتين دي رويتو أن أبن شياب دعو تشكرا كينا سبو دي كي هاي درجة كيلين أما متاني سنة تيو أساني سنة تيو أساني سنة تيو أساني سبو دي مسألة كذا سبو دي مسألة كذا saboda Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin da ya yabi na Aisha ya yabi hadisin da Sayyidina Umar to shikenan yayi zaka yi matukan wannan hadisin nan ai ba yanda za a yi abu to sai sa bar a cire Imam al-Bukhari da littafin shi duk a jefar da su a fitar da darajar su a zukatan mutane ba abinda bai ba kasan masa abugo ana fada muku hal kullu ma fi sahih al-Bukhari sahihun abinda za a tambaya kenan wannan shekara abinda za ta tambaya wannan watan abinda za ta tambaya kenan sai kaga hankalin kowa ya tashi wannan zahir takobi wannan ya dauko ta da dinar sai kaga kuma laysa kullu ma fi sahihi al-bukhari sahih ba duk abinda ke cikin buhari ne sahihi ba sai ka tashi hankalinka kai kuma baka san karkashin kasa saka su akai ba sayan su akai an biya su ne ga abinda ake so su je su yi musuna da karfi su yi majalla su buga su yi menene da menene sun yi sai yadda za su rikita lissafi ba waɗanda sun yi karatu sosai amma karatu na barna ba waɗanda mashiritan nan da mutum ya yi sheka ma kanshi ba bai san yadda zai yi ba mutum yana yi sheka ma kanshi mutum sai ya ɗaura kanshi wannan yanzu sai a gane qala akhbarana abu yazid muhammad ibn yahya ibn khalid قال أخبرنا أبو يعقوب إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال حدثنا عيسى بن يونس عن الإفريقي وهو عبد الرحمن بن زياد بن أنعم عن عبد الرحمن بن رافع عن عبد الله بن عمرو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال العلم ثلاثة إلمي غدا أكوني نفرق آية محكمة وسنة قائمة وفريضة عادلة وما كان سوى ذلك فهو فضل يانا شيخ ابو داود كيراكم قال ابو سليمان الخطابي في هذا حث على تعلم الفرائض اتي wannan magana ana kwaraita mutane su koyi ilimin fara'id rabon gado wal ayatul muhkama wacece ayal muhkama hiya kitabullah littafin Allah واشترط فيها الإحكام لأن من الآي ما هو منسوخ لا يمل به يتي المحكمة بند منسوخة والذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمة وأخر متشابهة
aya muhkama yana daukan muhkama allati la taqbalu illa ma'nan wahid yana daukan kuma muhkama ayan da ke tafi ana aiki ba ayan da aka yi mata naskh ba wa inna ma yumalu bi nasikhihi in aya mansukha ce sai a aje ta sai a dauki nasikh to me yake aya nasikh mansukha nasikha da mansukha shararriya da wace ba share ta ba nasikh mansukh wacce aka shafe hukuncinta saboda wanda ya aje hukuncin bai san ba za ta dace ba to me ne nasikh da mansu a lokacin ba a san zai zo ba shi an yi rukhsan ku malamai suka ce gaskiyan abin da ake nufi shi ne wannan ayar an saukar da ita ne mu'akkata lokacinta zuwa kaza yana kai sai a kawo wacce za ta zo ta ci gaba da aiki ita an gama da ita ke an fahimta ba amma in ba haka ba irin waɗannan da suke cewa laisa kullu ma fi sahih bukhari ayoyin Allah ma suna da sirri to in aka ce nasikh wal mansukh ina ma'ana nasikh wal mansukh lokacin da Allah ya saukar da wannan ayan bai san aka zo 2021 ba za ta dace ba ne da sai malamai suka ce ya sani dama wannan an saukar da ita wannan kuma tana nan wannan za ta yi aiki zuwa kaza sa'annan wannan kuma ta fara aiki zuwa kaza shi ne nasikh wal mansukh wassunnatul qa'imatu hiya thabitatu mimma jaa anan nabi sallallahu alaihi wasallam min as-sunanil marwiya ana fahimta wa qawluhu faridatun adila ce wanda yayi farilla kuma adila fa innahu yahtamilu wajhayn min at-ta'wil yana daukar fasake fuska guda biyu mafassara ahadihima an yakuna min al-adl fi al-qisma ke zama adalci wajen rabo ma'ana ilmul fara'id ke fatakunu mu'addalatun an istihami wal ansibai al madhkura fil kitabi was sunna wal wajhul akhar an takuna mustanbata min al kitabi was sunna wa mimma anahuma fatakuna hadhihi al faridatu tu'addalu bima ukhidha min al kitabi was sunna idha kanat fi ma'ana ma ukhidha anhuma nassan wallahu a'lamu qala abu darda'i yace la tafqahu kull al fiqh hatta tara lil qur'ani wujuhan kaseera baza ka san komai ba fa in kana zuwa gana da aya ta zo ka fassara da aya ta zo ka fassara yace baka san komai ba ke sai ka dauka wannan ayan za ta iya daukan kaza wannan aya za ta iya dauka kaza wannan aya za ta iya dauka kaza to in na fassara kaza to kaza fa sai ga kana jin tsoron fassarawa to abinda ake bukata wajen ka ke karka je ka ba duk aya ma'anan da kai kake so walan tafqa kullal fiqhi hatta tamquta an-nasa fi zati llahi ba za ka san fiqhu ba sai ka hushi da mutane a cikin zati llahi cikin zatin Allah wanda duk yayi abinda ba daidai ba ka kaurace ma wannan abin ba daidai ba ba haka bane ba man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi ina ma na falyughayyirhu biyadihi ya hana da karfin mulki da karfin iko ya hana kada a koma yin kaza kada a koma fadar kaza kada a koma yin kaza in kuma mutum ya kiyaye sai a kama shi falyughayyiru biyadihi fa in lam yastati in ba shi da wannan iko yace zai yi wannan zai fasa musu kwalaben giya shi kuma ba dan ba hisba bane ba dan sana to zai jawo sabuwar fitina sai ya bar shi ba don yana so ba ba zai sai zai yana fada Allah baya son kaza Allah baya son shege Allah ba yana fada da bakin shi wannan zai iya yi ba abinda zai same shi
in kuma yana ganin cewa darajarsa a cikin malanta ko a garin da yake ko menene bai isa ya hawo minbari ko ya fada ba in ya fada za zo a kaza za zo ai kaza sai ki abin a cikin zuciyarsa ma'ana fal yughayyiruhu bi qalbi fa bi qalbihi wa zalika adhaful imani yaya zaka ki abu a cikin zuciyarka a gani a cikin fuskar ka baka son wannan abin amma fa bi qalbi kana ta kuna ta bawa da su lu ina alladhina kafaru min bani isra'ila kanu la yatna ba haka bane ba sai ce ayatu ani na kishi a fuska aka ayi ranka da yau excel sai ka ki abin inda ake ba ruwan ka da waje ko me za a samu ka hakura Wai me? To ba dole ba sai an yi wahala ba? Da ake bin son zuciya ba a wahala? Da ake bin son zuciya ba a wahala? Akwai tashin hankali da ya kai babban ma'aikaci zai tashi daga Kaduna zuwa Abuja ba zai iya shiga mota ba sai ya shiga jirgin kansa ko jirgin sama? Za a ce ma direbansa mu haɗu a Abuja? Me ya haifar da wannan? Allah cewa kai la ya kuna dulatan bainal aqniyai. Ba daidai bane ya zama na dukiyar kasa sai suwa ne, sai suwa ne, sai suwa ne, sai suwa ne. Sun kadai kudin ke duk tattalin arziki da budget da mene duk lissafin shi duk akwai wanda za su fa'ida. Sai ya haifar da me? Ya haifar da fitina gashi ko kwana ciki yanzu. Kowa na ciki yanzu Allah ya kiyaye sai dai addu'a in za ka fita gida ka addu'a fita gida yadda manzo Allah ya faɗa in za ka shiga gida ka yi addu'a shiga gida in kana tafi addu'a da manzo Allah ya ce da safe ka faɗi kaza da yamma ka faɗi kaza waɗannan abubuwa duk su za ka yi ta yi su ne maganin wannan fitina. Thumma tuqbilu ala nafsika fatakuna laha ashadda maqtan minka linnas abinda ka fushi da mutane a kansu kai ma zuciyarka tana so shi ka kiya. Qala malikun almira'u fil ilmi yuqassil qalba wa yurithu dighna almira'u fil ilmi ina ma almira'u fil ilmi yuqassil qalba wa me kenan yana ke kasar da zuciya ba yanzu ban fada ba in dai ka riga ka fada shi ma ya riga ya fada kun tashi kan turba daga baya duk abin da za duk binciken da zaka yi zaka yi ka kare kanka ne ba gaskiya kake nema ba duk binciken da zai shi ma zai kare kansa ne ba zai kare gaskiya ba to kun sauka kan hanya wa yurithu dighna kuma yana gadar da me hasada lokaci yayi اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.